Hamisu Breaker, Nura M Inuwa, waye ne sarki, waye ne yafi wani iya waka, kuma wanne ne yafi iya salon habaici a cikin waƙoƙin, kuma wanne ne idan zai iya karya wasu da yadda ya zo a cikin waƙoƙin, waye ne yake zuwa studio yake buga waka ba tare da ya rubuta ta a littafi ba. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin wacce ta yannan mai suna Arewa Zone Hausa TV ta dauki nauyin kawo muku. Kamar yadda muka yi muku bayani a farko, Hamisu Breaker, Nura M Inuwa, waye ne gwaninka wani iya waka. Kun san dai Nura M Inuwa sanannen mawaki ne, kuma wannan duniya ta sani, kuma ake labarin a halin yanzu ma Nura M Inuwa kan bai saki sabon album din mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci. Kun san an dai wani rikici sun da har zanga zanga aka zuwa gidan, kuma a shafin na sadarwa mutane da yawa suna kawo maka kwamfale, suna kawo maka korafe akan wani album din da bai saka musu ba. Kuma bayan haka Nura M Inuwa ya kasance shahararre wannan duniya ta sai sosai, bai ba ma iya kasar Najeriya ba, kasashe da dama wanda suke a cikin Afirka. Idan ma ka tsallake kasashen Afirka ka tafi bangaren Tura, nan ma za ka ƙara samu masoyan Nura M Inuwa sosai. Nura M Inuwa ya kasance shahararre, haziki, fasihi, wanda ya kasance kuma kun san Nura M Inuwa ya kasance wanda yake da haƙuri, kuma wanda yake idan mutum ya min magana, idan mutum ya ma habaici ko kuma wani abu bai cika rama ba, Nura M Inuwa. Kuma Nura M Inuwa ya kasance mai jawo mutane a jiki, kuma Nura M Inuwa ya kasance wannan iya waka. Idan mu manta ba a shekarar ba wacce ta wuce, shekara ta 2021, Nura M Inuwa bai saka mana album ba. A yau a wannan shekara yayi wa mutane alƙawari zai saki album din mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci. Shi dai kuma an samu matsala, ya ce ma zai sake a cikin watan Afrilu, amma har yanzu bai saki album din ba. Shi dai har yanzu masoyi da suna kamar yadda kuka sani, Hamisu Breaker shi ma ya kasance shahararren mawaki wannan duniya take labari. Idan mu manta ba Hamisu Breaker a baya ya yi waƙoƙi da dama amma bai yi suna ba. Cikin yadda Allah ya sake wata waka wacce ake kiranta da suna Jarumar Mata. To wannan Jarumar Mata gaskiya ta rawar wata uku ma kafin mutane su santa sosai. Sai can bayan wasu ƴan kwanakai aka gano wani mai gida da hidi da iyalinsa yana taka rawa akan wannan waka. To daga nan ba mutane da dama wakan nan ta shiga zuciyarsu, kuma gaskiya wakan da ta yi karbuwa sosai a wajen jama'a a bangaren YouTube, social media ne da dama waka ta karbu, watan Jarumar Mata. Idan dai muku manta ba, shi ma Hamisu Breaker ya sha wahala da sosai a rayuwa. Idan muku manta ba, wannan channel din ai za ta kawo muku tarihin watan Hamisu Breaker da kuma yi kashi da Allah ga shi Allah sun ya wahala a rayuwa sai sunan da ba a tsammani. To dan uwa, wannan channel din da ka san tana kawo abubuwan da ya shafi manyan mawaka da kuma abubuwan da ya shafi abubuwa da dama da wanda ka san channel din tana kawo. Wannan channel din tana kokarin kawo muku. Idan yau da farkon shigo ka wannan channel din mai suna Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka dubi kasa, za ka ga alama wadanda aka sa subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, za ka ga alama kararwa ta fito, za ka ga an sa, za ka ga sama ka danna mana alama all. Shine to da zaran mun ɗora sabon bidiyo direct za ka gan shi ya haɗo ma a cikin wayarka. Mun gode sosai, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Shi mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo.